أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوم الجمعة 28 ga watan bakwai shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam wanda yayi daidai da 18 ga watan Zulhijji hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Al-Qur'ani ya cece mu a nan duniya ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma ba ma da riba zuwa insha'i. Muna nan dai a cikin suratul A'raf aya ta 186 kamar yadda Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون الله تبارك وتعالى يأتي والذين كذبوا بآياتنا waɗanda dai suke ƙaryata suka ƙaryata ayoyinmu kullum muna gaya muku Allah yana jin haushin wanda yake ƙaryata ayoyinsa yau balle wanda ya huto yace kar a karanta ayoyin Allah Allah yace sanastadrijukum za mu sanka a hankali mu kama su bargani suna walwala sinan Allah yace yana san dan su yau Allah ba sai ya san mutum ba in ya fito gaba da gaban maza a gagare shi ne amma Allah sai zan musu istidradi sinan suna da sun sha kawai sai in cirke su inji Allah kuma zan kama su min haitu ta inda la ya alamu na ba su da sani yau sai su miƙe kafa kawai idan jikinka lafiya lau ka ba da tunani a zuciyarka kai ba abin da zai same ka mana irin wannan lokacin Allah ya ce zan kama su ko da kuka ga na bar su suna walwala wa ummi lahum yace inna kaydi mati wa ummi lahum ina jinkirta musu ne shi koyi su komoi inna kaydi lalle tanadi na shiri na azaba da da nake shiryawa da kamun da nake niyya matinu ai shadidun mai karfi ne in ya turo azaban sai ta cima wanda aka turowa sannan in ya cakke shi Allah ta bai sai face ba a irin wannan hali Allah ce zai kama duk wanda yake gaba da ayoyin Al-Qur'ani ɗan kuwa musulmi sai ya ce awalam yatafakkaru ya ce mana ma bi sahibihim min jinna in huwa illa nadhirun mubin Allah ya ce irin waɗannan awalam yatafakkaru kafin su shiga irin wannan aiki na ƙaryata ayoyin Qur'ani ko na faɗa da ayoyin Qur'ani kafin su fara Allah ke tambaya shi ba su yi tunani ba ne su tuna mana su gani ma bi sahibihim abokinsu Annabi Muhammadu ɗan uwansu Annabi Muhammadu bai zame min jinnatin yana tare da wata hauka ba shi ba ma'aukaci ba ne Allah ne ya zaɓe ya bashi wannan ayoyi in huwa shi ba wani ne mulki ba ne in huwa shi ba wani mala'ika ba ne in huwa shi ba wani ne wanda ya zo ya ci muku mutunci ba illa nadhirun fasiye mai gargaɗi ne mubinun kuma mai bayyana gargaɗi binukatikum allati taf'amuna mai bayyana muku gargaɗin a fili kuma ta harshen yaren ku yanda in ya faɗa ba buƙatar tambaya ko san abin da ya faɗa muku sai ya ce أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عصى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون kafin su fara irin wannan ayyuka ne Allah yana mamakin waɗannan mutane awalam yanzuru ba su tsaya sun yi tunani sun kalli fi malakuti samawa da cikin halittun da suke sammai
a daga ciki akwai mala'iku sannan fi malakatis samawati abubuwan halitta daban-daban da yake cikin sammai kashamsi wal qamari wan nujumi wasa'iril a'jabi kamar rana kamar wata kamar taurari da sauran abubuwan mamaki wasahabi da giragizai duk ba su iya sun yi tunani akwai wanda yayi su wanda yayi su nan shi turo ayoyin nan ba wal ardi ay fi malakutil ardi ay fi makhluqatil ardi cikin abun da ƙasa take mallake da shi cikin afalutun da suke cikin ƙasa kashajari wal jibali yan uwa musulmi wad dawabi wasa'iril ajaibi allati taqal ardi wa ma fawqaha basu tsaya sun duba halittun da Allah yayi kaman itatuwa kaman koguna abinan kwabinan kogi kogi da aka halitta kaman dabbobi kaman gabinan sa'amina shuke shuke iri iri da Allah ya dasa a wannan kan wanda yayi wannan shi ya turo wannan ayoyi kaga in kace za ka faɗa ta su ko za ka karyata su to ka jira karo da Allah in Allah tabaraka wa ta'ala don ƴan uwa musulmi muna kira ayi imani da ayoyin alqur'ani kuma ayi aiki da su inji Allah kai ba su kada wa ma khalaqa Allahu da abunda Allah ya halitta ni shay'in ko na miye ma daga idon ka sama kaga tsuntsaye suna shawagi ka sa idon ka a ƙasa zaka ga su kiyashi an yi jerin gwaro wannan nabin wannan waye koya musu irin wannan kiyashi fa ga na gaban su yana tafiya duk sun yi layi suna bin sa dubi tururuwa ɗaya ta shige gaba sauran duk inda ta taka shi nan za su taka dubi gwaro inda na gaba ya taka duk sauran na haka za su kule da irin wannan wanda yayi irin wannan abun mamaki malam shi ya saukar da waɗannan ayoyin alqur'ani kaga faɗa da su ko kuma ƙaryata su ba zai yi daɗi ba inji Allah wa an asa tabbas tabbas asatul qur'ani wajibun an yakuna zai kusa ya kasance fa ittaraba ajaluhum ajalin su yayi kusa fa yamutu bi hadhal hali su mutu ga wannan hali yayi in an tare kiyama su ga mu da Allah a wannan hali kuka gani to daga nan sai Allah ya ce wa masu ƙaryata wannan fa bi ayyi hadithin to da wani zance da wani hira da wace magana maluman tafsiri ma suka ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu suka ce ai ba'dal qur'ani wasu masu tafsirin ba suka ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu ai ba'da kitabillahi basu ma yadda sun ce hadithin ba a fassarar masu tafsiri suka ce fa bi ayyi kitabin ne mukan hadithi fa bi ayyi kitabin ba'da kitaballahi yu'minuna za su yi imani illam yu'minu bi hadhal qur'ani in dai ba su yi imani da wannan qur'anin ba malam babu kaji abun da Allah ya faɗa Allah ya ce gaban wa man yu'minillahi fala hadiya la yace mana wa yadhurruhum fi dhillanihim ya'zuru Allah ya ce kai man yu'minillahi wanda duk Allah ya kura fa da shi ke har ya kasa Allah ne ya kasa sani cewa Allah ne ya halicce shi ya kasa gane wannan alqur'ani na wanda ya halicce shi ne Allah ya kasa gane mala'ika jibrilu aka aiko don muhimmancin wannan alqur'ani ya kasa gane darajar manzon Allah wanda Allah ya wace tashi a bashi wannan alqur'ani ya kawo mana ai wannan fata ta tabbata sai ko dabba ba za ta yi haka ba to wanda duk Allah ya sa shi a irin wannan fala hadiyala sama da ƙasa gabar da yamma kudu da arewa ba shi da wani mai shiryarwa kuma inji Allah wa yadharuhum haka dai Allah yake kare su irin waɗannan fi ughyanihim aw din qitri iyakansu su yi gabar su yamma suna fada da addinin Allah ya'mahuna suna tafiya a cikin makanta ba su gani da nan sai yace yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha yace mana qul innama 'ilmuha 'inda rabbi لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر
Ra'ani ya yi gargadi ya gaba anan. Sai ya shiga maganan masu tambayoyi ga annabi sallallahu alaihi wa sallama istihza'an don yin izdihi ga annabi. Yas'alunaka ka ce za a mutu za a yi tashin kiyama za a tada mutane a yi hisabi akwai wuta akwai aljanna. Don rashin yardansu Allah ya ce yas'alunaka ga sunan suna tambayanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An sa'ati dangane da tashin kiyaman nan. Suna tambayanka ayyana wai yaushe ne ne mursaha ai kiyama a yau jini za ta tsaya. Yaushe ne ne tabbatanta. Kul ka gaya musu. Innama bil hasabi. Kawai sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ilmu fa sanin yadda za ta tsaya da lokacin da za a yi ta, da tayin da za ta tashi inda rabbi kadai yana wajen Ubangiji na. La yujalliha li waqtiha. Sama da ƙasa. Gabar da yamma kudu da arewa la yujalliha ba ai wani halitta da zai bayyana li waqtiha lokacin ta wa hiniha da tayin da za ta tsaya ba sama da ƙasa illa qasidi shi Allah faqulat in qiyamis sa'ati shi ilimin sunin tashin alqiyama yayi nauyi fis samawati ai shi ba khaluqatis samawati a cikin halittun samai ba wanda ya san wanda za ta tashi wal arabi da halittun kasa ba wanda ya san za ta tashi wannan sanin su yayi nauyi ba su san lokacin da za a yi ba da tayin da za ta tashi Allah ya ce annabi ka gaya musu la ta'atikum tsawar kiyama ba za ta zo muku ba illa bagta sai ba da ko ba tsammani kowa ya fata harkarsa jama'a idan za a yi tashin kiyama karfe 10 kana ga mai zuwa kasuwa karfe 8 zai iya fita to sai ku ya fita ashe 10 za a yi tashin kiyama nan ya bude ko ciniki wani bai fara ba dan uwa musulmi sai ya ji karararararara kawai an ce kiyaman ta tsaya wannan shi ne ake kiransa barkatan ya fita yayi ban kwana da iyali kalli sai mun dawo to ana bada sa'an kasuwa ashe ba za a dawo ba shi ne barkata kowa sai ya sake a jikinsa ma babu ita bai kuma tsammanita a lokacin sai Allah ya ce to ga karan na fata shi kiyama a irin wannan hali kace musu za ta zo musu amma ba su fasa ba yas'alunaka annabi muhammadu suna ta tambayanka dai ka annaka kamar kai dai hafiyun anha bayan sun tambaye ka kai kuma ka dage tambayan Allah ashe ya gaya maka sirrinta kuma ka ki gaya musu sai yasa ba su kyale annabi ba kun ka sake nanata musu annabi muhammadu duk tambayan da aka masa Allah ne ke ba shi amsa innama kadai dai wannan innama wato kafatun wa makafufa inna in ta gamu da ma la ta'malu amala inna yan uwa musulmi an soke mata aiki kamar ta ce inna allaha ghafurur rahim a samu ismu inna a samu khabaru inna to idan ma innan ta manne mata wannan aiki ya tashi ka juya wani abu ka ce ilmu ha sanin randa za a yi tashin kiyama da kuma lokacin ta inda allahi yana da wurin Allah walakin aktharan nas shi ne mafi yawan mutane la ya'lamuna zalika ba sa sani haka din annabi sai ya ce mana qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma sha Allah ya ce mana walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaqtartu min al-khayri wa ma massani as-su'u in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun kul Allah ya ce annabi ka dai gaya musu waɗannan ko zan sanya tambaya ka tashin kiyama nan ka ce la amliku li nafsi naf'an wa la darra ni kaina bai iya mallakawa kaina naf'an ay dab'un nafi ilayya ay jalbun nafi ilayya jawo wa kaina amfani wala darra bai iya mallakawa kaina dab'ud darri anni in tunkudi cuta a kaina inda zan iya jawo amfani a kaina to da kullun cikin amfani ne inda zan iya ja tunkudewa kaina cuta da kullun ba zan yi zazzabi ba illa ma sha Allah rayuwa ta sai yanda Allah ya so take gudana walau harful imtina'i kenan kuntu da na kasance a alamul gaibi ai bai sani ba da na kasance ina sanin gaibi abin da ke koye
na san sanda amfani yake, na san sanda cuta za ta zo. Lastakatartu minal khairi, ga na yawantawa kaina alheri, kullun alheri zai same ni. Wa ma masani yasu, da mummunan abu, talauci ko wani ciwo ko wani zazzabi ko wani shiga halin kaka na kai, annabi ya ce ta da bai shafe ni ba. Malam kun ji abin da annabi ya ce, in ana ni ba zamo komi ba daga cikin wannan abu, illa nadhirun, face mai gargadi ne ga wanda yake alqur'ani nan, in ce masa dan wuta ne in ya mutu da haka. Wa bashirun, kuma ni mai gargadi albishir ne ga wanda ya bi alqur'ani, in ce masa in ya mutu yana da aljanna. Amma li qaumin, ga mutane, yu'minuna bil qur'ani, masu imani da alqur'ani nake yiwa. Sai ya ce mana, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi falamma adkhalat da'awa Allah rabbahuma la'in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Huwa alladhi, shi Allah nan ne da yake muku wannan bayani, shi ne wanda khalaqakum, ya halicce ɗan uwa. Akwai mai jayayya ne a nan, min nafsin, daga numfashi wahidatin guda ɗaya, shi ne annabi Adam. To ita wannan numfashi guda ɗaya da Allah ya yi ta, wa ja'ala minha, ay wa khalaqa minha zawjaha, ya halutta mata matanta irinta. Shi ɗan Adam, matar shi ɗan Adam. Malam sai a yi gogayya ba mai tsoron ɗan uwansa, sai a yi zamantakewa ba mai shakkan ɗan uwansa. Liyas kuna ilaiha, don ya nutsu zuwa gare ta. Idan ba natsuwa ba, ka shiga mayafi ɗaya da matarka, malam. Ba ka tunanin ta sare ka, ko ta yanka ka, ko ta wani abu, malam, ko wannan ba zai zo maka ba. Kai abin da yake zuwa maka daban ne. To yaya kuka gani, inda an yi annabi Adamu mutum, aka yi matarsa wata halitta daban? Ya za a yi kwanciyar? A ce mutane, mutane ne ƴaƴan Adamu. Matansu sai aka musu shi macizai. A ce da kai da kwakiyar macijiya za ku shiga mayafi ɗaya, kaga dai ɗaya zai bar ɗaya a ciki. Kwanciyar ba za ta yi ba. Jama'a, akwai natsuwa a wannan? To mu gane hikiman da Allah ya mana. Jiki ya taɓa jiki, ko wannan ba za ka kawo ba. Yaskuna ilaiha, don ya natsu zuwa gare ta, kowa ya biya buƙatan ɗan uwansa a tashi. Falamma taghashaha, lokacin da ita wannan rai da aka mata mata ta rufe wannan mata, ba sai Adamu ba fa, yanzu halittu sun tafi halitta bayan halitta. Ana magana yanzu duk mutanen da suke da aure, kowa in ya rufe matarsa, ma'ana ya kun da ba ku ji yanda Allah ya kira, ku ji Hausa a wajen nan, ya rufe matar, kaga kai zaka je kai fassara, kenan ita ta kwanta a ƙasa, kai ka rufe ta a sama. Mala Allah bai fito da abun dalla dalla ba, bai ma kira jima'in ba, kai ka fassara abun da ake nufi. Rufe take da wuya, hamalat, sai ta ɗauki ciki, hamlan ciki, khafifan, ɗan ƙanƙanin ciki, wata ɗaya, wata biyu, tana ta yi komi nata ba ta fasa ba, lafiya lau, ta yi nan ta yi nan. Famarrat bi, duk inda za ta je tana wucewa da cikin nan nata da sauri, ba tana ta aiki ba. Falamma aqalat, a kwana a tashi, lokacin da cikin nan ya yi nauyi, zama da kyar, tashi da kyar, ba za ta iya abin nan ba, wato daka ba, ba za ta iya girki ma, sai likita ya ce kar ta yi. Kai, kar ta ɗauki bokiti ma, in ya ce kar ta ɗauki kaya mai nauyi. To lokacin ta zama kaya. To daga nan fa, da awallaha, alifu tasriya, da miji da matan sai su zauna, kuma suna roƙon Allah. Rabbahuma, ubangijinsu mai renonsu, mai kula da su, su ce na in ataitana, in Allah ya yarda, ya ba mu wannan ɗa aka haife shi, la salihan, lafiya, kalau shi ne salihan, lanakunanna, za mu kasance mina shakirina, daga cikin masu gode wa Allah mu masa yanda yake so.
to da dan ya samu zaka ta malamu sai akwai bayani a wuri na'am ba sun yi kauci alƙawari za su gode wa Allah ba to kadairar suna sai a kawo asaran ne ko a kawo kattin ganguna a girka kofar gidan don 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 da ita mai jegun da kawayenta a daura dan kwali ga yanda ake tsalle za su gode wa Allah sai kuma musulmi mallan kaji fa yanda ake su suka alƙawari inda Allah ya ba su dannan lafiya lau lanakunanna zamu gozamu zamu kasance minashakirina daga cikin masu gode wa Allah manan gode wa Allah zamu yanda yake so to Allah yanda suka yi na haka Allah yake so mallan kujido Allah bayan an yi sa'an wannan na farko alƙawari falamma atahuma falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma yace mana ja'ala Allahu amma yushrik falamma atahuma salihan lokacin da Allah ka so majiro koli ya ba su wannan dan salihan lafiya dan mata ta haifi ta haifi lafiya ta haifi lafiya uwa lafiya da lafiya mallan abinda aka neman bai samu ba ja'ala lahu shuraka sai su sanya wa Allah abokan tarayya masu kare wannan da daban-daban bayan Allah kaje ka samu wani ya daura farar azurfa wani bakin tsuntsu tsuntsun fa an yanka shi kan mushe to Allah ko ka masa magana ma baya ji sai alata wa yaro a ce kan hankaka ne ko kan waye mallan abubuwa daban-daban sai a zo a samu alata yawa yarin nan wai wa nufin su wannan abun zai kare shi zai kare shi ina ma da qur'ani ka masa ka karanta masa alqur'ani ka masa addu'o'i ina ma ka samu ayoyin qur'ani ka rubuta masa a riga bashi yana sha wani nazilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil duk abun da muke saukarwa da alqur'ani waraka ne gaba daya ina ma da haka kuka yi dan uwa sai Allah ya ce su sanya fi ma atahuma cikin abunda Allah ya ba su nan to fata'alallahu Allah ya daukaka ya girmama amma yushrikuna gaba da duk abun da suke hada shi da shi Allah na yi wannan abun yana yi sai ya ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun Allah yake hikima maki kuma daga baya yanzu ku ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an za ku hada tarayya da Allah akan wannan yaro ma la ya halu shay'an da abun da bai iya halu ta komai dan Allah kan tsumi zai halu ta shi kanka bai san inda gangar jikin sa yake ba dan kuwa musulmi idan wuri ne haka ne idan wani ma dai kwado kuka daura mishi dai haka ne mallan abun da duk aka daura bai iya halu ta komai kai bai san ma inda yake ba shi ma wa hum yukhlaquna su ma halu ta su Allah yake ake yi dan kuwa musulmi sai yace wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun Allah yace to wala yastati'una lahum nasran duk abun da kuka daddaura wa yaron ku wala yastati'una lahum nasran ba za su iya taimako waɗanda kuka daura musu din ba kai ba ma su taimaka wa waɗancan ba wala anfusahum yansuruna ba za su iya taimaka wa kansu da kansu ba abun ya zama rungumeni faɗi kenan abun ya zama mutuwar kaskoci ne dan kwa musulmi sai ya ce wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum ya ce mana sawa'un 'alaykum ad'awtumuhum am antum sanitun wa in tad'uhum idan kuka kiraye su ba wayannan da duk kuka daddaurawa yara ila al-huda izuwa da shari'a la tabi'u kum ba da su bi ku ba yo sun ji ku ne ma abinda ba sa ji mushe ne fa duka ɗan uwa musulmi sawa'un alaikum duka ɗaya ne a wajen ku a da autumuhum kun kiraye su su taimaka muku am antu samidun ko shiru kuka yi ba ku kira su ba fa la yantaquna lakum nasaran ba za su iya taimaka muku ba sai ya ce mana إن الذين تدعون من دون الله عباد
أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. Duk abin da kuke hadawa da Allah, makomi ya kuke hadawa da Allah, Allah ce innal ladina lalle wadanda tad'una kuke kiran su wajen addu'o'i ko wajen taimako min dunillahi wadanda ba Allah ba ko abinda ba Allah ba ibadun amsalukum bayi ne irin kai bawa ne su ma bawa amma Allah ya fada uhum ku kira su ko ku daura musu shi ko ku kira su wajen addu'a ba Allah kuka kira ba fal yastajibu lakum su an samu ku mu gani inji Allah in kuntum in kun kasance sadiqina masu gaskiya ne cewa suna aikin da Allah yake muku sai yace alahum arjul yamshuna biha am lahum aydi yamshuna biha am lahum a'yun yusiruna biha am lahum adan yasma'una biha yace mana ulidu shuraka Allah ya ce waɗannan da kuke kiraya ko abin da kuke kiraya su taimake alahum arjulu suna da wata su kafafuwa yamshuna biha da suke tafiya da kafafuwan nan wanda kafafuwan su suka yi wa kansu amlahum aidin ko suna da wasu hannaye yabdishuna biha da suke dankan abubuwa da shi wanda hannayen nan su suka yi wa kansu amlahum a'yunun ko suna da idanuwa yuksiruna biha da suke kallon abubuwa da su wanda su suka yi wa kansu idanu kai amlahum adhanu ko suna da kunnuwa yasma'una biha da suke sauraron maganganu da sautuka iri iri da su wanda su suka yi wa kansu kunnuwa akwai waya musu to qulidu ushuraka'ahu kira abokan tarayyan ku irin wannan Allah ya ce annabi ka ce ku bayyati kowanne irin abun tarayya da suke kira ba Allah ba ka ce sun mace duni sannan duk makirci da shiri da kuka iya na yi wa musgunawa da annabi ko ga musulmi ku shirye irin wannan shiri fala tunziruni kar ku saurara ni eh kware da gaske kar ku saurara ni kaji annabi wanda ya samu kariyan Allah Allah ka kare ni shirye-shiryen da ake yi wa makirci ga addinin musulunci ai Allah ke kare addininsa kuma da musulmi sai annabi ya ce inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba hadithul haqqi kana wa huwa yatawallas-salihin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lalle haqiqa waliyya walina mai kula da ni mai lura da ni mai bani lafiya mai bani abinda zan ci Allahu shine Allah alladhi wanda nazzala alkitaba nazzala alqur'an wanda kuma shine ya saukar da wannan littafi shine alqur'an malam kuji alqur'an wa huwa kuma shi Allah yatawalla salihin shine mai lura da dukkan mutane kware shine mai kariya ga dukkan mutane kware shine mai tafiyar da hakokin su dan ba musu bi Allah kada ce ba ko sai yace والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون والذين وأن دب تدعون كي ترنس من دونه كما باين ألا قومي كوعي لا يستطيعون نصركم بعد سئية مكامكم ba ma ku din ba wala an fusahum yansuruna ba za su iya taimakawa kansu da kansu ba sai dai ai mutuwan kasu ai ga ai buwan guzuma uwa kwance da kwance dan uwa musulmi yace wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u na wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yusirun wa in tad'uhum annabi muhammad idan kun kiraye su ma ilal huda zuwa ga shari'a la yasma'u ba za su ji ba to Allah zaka kira dutse ka ce zuwa shari'a zaka kira jaki ka ce zuwa shari'a zaka kira wata dabba ka ce ta zo ta shari'a wa tarahum yanzuruna ilayka annabi muhammad ka kula irin waɗannan kana kallon su yanzuruna ilayka suna kallo zuwa gare ka sadda kake wa'azi
وهم لا يبصرون لفهم القرآن أما باسا كاللون ككاللون إلي نفهين كان القرآن كاللون نسوك يهي كي كان عيني كسنا ما ماكينك بل عجبتا kai kana tamamakin guje qur'ani da suka yi wa hum minene wayaskhuruna su kuma suna maka izgiri shi annabi da mamakin gudu su littafin Allah su kuma suna san suna kulla izgiranci suna yi wa annabi mallan da yasa fani sai ya ce khudil 'afwa wa amur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahili khudil 'afwa annabi rikiron gobe rikiya fiya wayannan in kace zaka kula su sai ai babu biyu babu kai ka bata kiranka su ko da ba ba shiriya za su yi ba kar kai fada annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ka ruki wannan wato dabi'un ka masu kyawu da yahiya khudil aqwa amma wa murbil urfi ka je kai umurni da abin da aka sani kai umurni irin addinin annabi Adam an san shi kai umurni irin addinin annabi Idris kai umurni irin addinin annabi Nuhu kai umurni irin addinin annabi Ibrahim kai umurni irin addinin su annabi Isma'il da Ishaq da Yaqub su annabi Yusuf su annabi Musa su annabi Isa su Zakariya su Yunus yakwa musulmi Dawud da Sulaiman su annabi Nuh kai umurni irin addinin su sanin ne ne a duniya a wajen Allah wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin ka kauda kai ga jahilin idan zaka bi wa jahili dai mutumin da bai san komai ba shi ne zai zage ka akan addini mallan ba abin da ya sani bai san alqur'ani ba bai san qawaidin ba bai san ahlari ba bai san ismawi ba bai san iziya ba bai san duk kowanne littafi balle a shiga littafin manya su Buhari su Muslim ko bai san qur'ani ba idan wancan ma da shi za a shiga aljanna to ba wanda ya sani da ciki yo balle ba qur'ani amma shi zai tsaya ya zage ka akan addini don Allah wannan din ka biye masa Allah ya ce annabi kanka kula irin wannan wa a'ridi anil jahili da jahili irin wannan kanka kula ko ka ji sun zage ka ka ji kaman baka ji ba ko ka ji sun maka ingilanci ka ji kaman baka ji ba yace zaka biye musu annabi sallallahu alaihi wasallam don haka annabi Muhammadu sai ya fito zai wuce sai su zage shi su ce a hadal ladhi ba'athallahu rasulahu wannan fa shi ne wanda yace an aiko shi manzo wallahi sai shi yana kafiri ne wannan maganar fa bai son komai ba a aiko shi ne zage annabi Muhammad a hadal ladhi yadhkuru alihatakum Ibrahim ma ammasa sai ya fito zai wuce kafiri sai ya ce masa wannan fa shi ne bai zage kuma gumakan ku din nan wanda yace annabi duk annabawa nan an musu irin to kai ma mai bin annabi Muhammadu in an zage ka kaman ka ji baka ji ba in an maka izgilanci ka ji kaman baka ji ba akwai ranan tantancewa nan da za a tsaya a gaban Allah yace annabi Muhammadu ina qur'anin da na baka yace gashi ina mutanenka gasu annabi Musa ina attauran da na baka gata ina mutanenka gasu annabi Ibrahim ina subi Ibrahim da na baka yace gata ina mutanenka gasu annabi Isa ina injilin da na baka yace gata ina mutanenka gasu annabi Dawud ina zaburin da na baka yace gata ina mutanenka to ku zo kowa ya aje littafin za a hukunci da shi annan ne ranan tantancewa annan ne nan da wadiyu alqur'ani fidli annan ne zai gane kuren da in an shiga har abada ba za a fita wajen uwa musulmi inji Allah tabaraka wa ta'ala sai lokacin da wanda duk suka manta da alqur'ani yace wala qadji inahu bi kitabin fassalahu ala ilmi hudan wa rahmatan wa bushra wa bushra liqawmin yu'minuna hudan wa rahmatan liqawmin yu'minuna haqiqa annabi Muhammadu na aiko muku na zo musu da littafi kitab fassalna wanda muka yi shi daki daki dalla dalla bayanin komai na addini Musa a ciki wato ala ilmi ko mun yi amfani da ilmi a bisa sani muka tsara wannan littafi inji Allah hudan wa rahmatan liqaumin amma wato shiriya ne shi wannan littafi da muka zo musu da shi wa rahmatan kuma ne rahama ne liqaumin ga mutane masu imani fihi da shi alqur'ani
sai yace tunda sun yi har yaruna illa kamila tunda kada sun kishi to suna jiran sakamakon labarin kin nasu da ya musu yau ba ati tawilu dan da karshen kin qur'ani yazo musu yaqulu alladhina rasuhu min qablu wa anna tusuka man kada al'amari qur'ani min qablu ka halattan su kiyaman nan a duniya suka manta da shi annan za ka tabbatar kan jira musuluna musulun rabbina bil haqqi mutanen annabi muhammadu za su tabbatar ashe annabi muhammadu gaskiya zo mana da shi mutanen annabi nuhu za su ashe nuhu gaskiya zo da shi mutanen ibrahim haka mutanen annabawa nan da duk kowace mutane da suka kirtabin zamanin annabi su ran kiyama sai su ce kan jira musulun rabbina bil haqqi Allah na mai to Allah yanzu fa halala ne shi fa a'a wannan kuskure ne ya au yanzu za mu samu masu ceto tunda ka kama mu fa yashfa'u lana fi zuwa cece mu au harbul intiqali na farko ba zai yi ba to nuraddu amai da duniya tunda ceton nan ba zai yi ba Allah ya saki nuraddu amai da duniya sannan amala gairan da bi kunna na amatin mun je za mu yi aiki da litafin nan ba za mu yi wa'i da su kamar yadda muka kasance muka yi da ba ko da wannan ka zai yi Allah sai na kadika su an fusa ba yadda mutane sun ya sara an kansu fi ko duk wanda ya hasara a duniya ba zai fita ba wannan asaran ba ta taka shi dan ba wa balla anhum ma kabi duk abin da suka zo da shi daga duniya suka shirya yadda za a yi musu a kiyama su ba su ne masu hisabi ba da Allah ka dikaran bani daga duniya suka kowa ya shirya in an je ga kaza za a masa shi ko an kama shi ga wanda zai karbe shi Allah ce da suka je sai suka samu ba haka za a yi ba shine wa dalla an ma kan yafta duk abun da suka shirya na wannan suka je da lahira wa dalla an sai ya bace Allah ya ce sun je sun samu ba shi za a yi ba subhanallahi malan kaji to don haka ɗan uwa musulmi a tsaya a bi alqur'ani shine amfanin turo mana annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba mu tura ka duniyar nan wajen mutane ba sai don ka zama rahama da duniya baki daya wanda kaga bai shiga wannan rahamar ba to shi ya wabar da kansa tun daga nan duniya ashe wannan shine babban ceto na annabi muhammad Allah ya turo shi ya cece mu yace duk abin da Allah yake so a masa a shiga aljanna da shi kai musu a Qur'ani duk abin da Allah ya hana wanda in an yi shi zai sa mutane a wutar da shi a Qur'ani da kai musu malam an gama hisabi an gama ceto an gama dan uwa musulmi to don haka shi dan uwa musulmi kada ai wasa da alqur'ani don haka khudil afwa annabi muhammadu karim gongomi wa amur bil urfi kai umurni da addinin nan da aka sani sanan dan abu tun zamanin annabawan farko wa a'ribika kauda kai anil jahili da dangane da jahilai sai yace wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'idh billah yace mana innahu sami'un alim Allah yace wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun idan wata zungura wani zuga ya safe ka daga shaytan mina shaytani nazghun wani zuga wani zungura ba an ce wa arbi anil jahilina ba sai ga jahilan nan sun zo sun baka wani ta'annutar shi ko ingilanci annabi muhammadu ka nade kafar wando ka ce ba zai yi ba sai na rama malam da abu sai ya lalace idan jahilai sun maka irin wannan to maza in ka ji a zuciyanka kana shirin ka nade wando za a dafu ko kuma za ka rama zagin da suka maka to fasta idh billah ko ingilanci nan maza ka nemi ta'awizi kai a'udhu billahi minash shaitani rajim sai ka ji wannan abun ya koma maka ka tuna da ayan da Allah ya ce kulil afwa wa amru bil urfi wa ahli al jahili da ka ya a'udhu billahi minash shaitani wannan ayan za ta dawo maka sai ka ji kalafa ko da an zage ka ba za ka rama ba ko da an maka ingilanci ba za ka rama ba innahu domin shi Allah sami'un li aqwalihi kai ne ka ji ma kai baka san komai ma ga abin da suke faɗa maka bayan idon ka irin zagin da suke maka Allah shine yake jin wannan alimu basari da halin da suke ciki annabi Muhammad ai kai ba abin da ka sani baka san ko wata aya ba ta bada irin wannan kai baka san ma abin da Allah shi kai abin da suke faɗa inji Allah tabaraka wa ta'ala sai yace
sai nake jira innal ladina taqaw innal ladina taqaw idza massahum dha'ifun minash shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun ayan kana ce ba annabi nahnu a'lamu bima yaquluna ai kai baka san abun mu muka san abun da suke faɗa maka annabi yanzu irin abun da ake faɗa mana ina muka sani wani zai kawo shi ya zage ka wani zai kawo shi ya maka dingiri ko wai gaban fake nan ka ce qur'ani kadai kare ni cike dan ka daga da ka daga rigi gaban nan to alhamdulillah mafi alqur'ani ba su gaba da kowa kuma kowa suna bin sallah yabban yabban wani bin sallah a za mu bi kowa sallah muna bin sallan kowa ya kuwa musulmi kuma babu gaba da kowa kanin mu da mutane sai dai addu'an alkhairi eh alkhairin da muke so ya shafe mu muna so ya shafi kowa ɗan uwa musulmi dan haka bi alqur'ani ba su da matsala Allah ya ce innal ladina taqaw lalle waɗanda suka tsare dokokin Allah suka kiyaye dokokin Allah suke tsoron shiga azabar Allah idza masahum qaqifun minash shaytani idan wani garki daga shaytanu ya shafe su za su je su saba wa Allah ya shafe su za su je su yi fada tadhakkaru sai su tunani ayoyin Allah da sun tuna ayoyin Allah abin da ya fada na bada hakuri da komai fa idzahum mubsiruna sai su wayi gari suna masu wayewa tangara ba za su yi fada ba ba za su yi zagi ba ba za su mai da matani ba dan uwa musulmi sai ya ce wa ikhwanuhum yuraddunahum fil ghayyi thumma la yusiru wa ikhwanuhum alhaliga dan uwan su yumistunahum kullu suna ingiza su suna tsokalar su fil ghayyi dan su sa su a cikin bata thumma la yusiru sannan ba dare ba rana ba sa takaitawa a samu dai wani a jiya tsokalin shi ya fada ko kuma a'a a zuga ka je ka sabawa Allah wannan abu haka ya tafiya a duniyar nan sai ya ce وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا يَتِي مَنَا قُلْ إِنَّمَا أَتَّبِعُ مَا يُوحَى إِلَيَّ مِنْ رَبِّي هَذَا بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ وإذا لم تأتهم النبي duk lokacin da baka zo musu bi ayatin da wata mu'jiza ba don ka sun ce wa qalu laula unzila laula unzila alaihi ayatun min rabbihi me yasa ba a saukar masa da mu'jizoji daga ubangijinsa ba laula utiya mithla ma utiya musa me ya hana a bashi mu'jizoji guda tara irin wanda Allah ba annabi musa laula utiya mithla ma utiya rusulullah yo ishi annabin gaskiya ne me yasa ba a bashi mu'jizoji irin wanda aka bayyana manzanni kafin shi ya zo ba to idan sun maka wannan madaki da ta'annuci annabi wa idza lam ta'ti lokacin da suka tambaye ka irin wannan mu'jiza kai ko baka zo musu bi ayatin da mu'jiza ba qalu sai su ce maka law lajta baitaha me yasa ba za ka je ka kwakulo ta a wajen Allah da kanka ka kawo ta ba annabi ya sha wahala ba akan qur'ani ne Allah yace kun annabi Muhammadu ka fada musu kaima a wannan fanni innama kadai in hasari kafatu wa makafufa ka ce musu kai kadai attabi'u ina bin ma yuha ilayya sai kadai abinda aka min wahayi min rabbi daga ubangiji ne bayan shi ban da wani katsalan nan inji annabi sallallahu alaihi wasallam wa hadha ay wa hadha alquran wannan alqur'ani in za ku wadatu da shi ku wadatu da shi basairu min rabbikum shine idanu daga ubangijin wannan shine idan qur'ani shi zai haska muku kaman basairu kaman ka haska totilan cikin duhu kaga ina ne ya kamata ka bi ina ne ya kamata ka kabi me ya kamata ka taka me ya kamata ka kauce kanka taka haka qur'ani yake auden musulmi shi zai gwada maka ga hanyar da za ka bi ta aljanna in ka bi ta aljanna za ka shiga ga hanyar wuta mai kayoyi in ka bi ta wutar za ka tsaya shi ne ma'ana ba sa'iru mai rabbi wa hudan alqur'ani nan shi ne shari'a kuma ko ana so ko ba a so inna hadha alqur'ana yahdi lil lati hiya aqwam wannan dai alqur'ani malam dan uwa Allah yana faɗa ko an yi da ko ba a yi da ba ko ana so ko ba a so
ya haɗi shi kai da yake shiryarwa lillati hiya aqrab zuwa ga hanya mafi daidai inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah yace wa rahmatun kuma alqur'ani rahmani mun karanta wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifa'u kuma shi alqur'ani waraka ne mala a rubuta shi a sha a samu sauki ayi addu'an sa a samu sauki idan ruwan sama ya yanke a tsara alarammomi a karanta shi ai saukoki ai sadaka Allah ya zo zuba ruwa ta ko ina ka zaga alqur'ani waraka ne dan uwa musulmi amma li qaumi yu'minuna bihi ga masu imani da shi kai haka Allah ya faɗa sai yace wa idza quri'a al-qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun malan Allah yana ji da alqur'anin nan nasa shi ya sai shi kai ya turo shi kai zai yi hisabi da shi wa idza quri'a al-qur'an kuko mabiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dai darajar alqur'ani ne an gama gaya mana wa idza quri'a alquran idan za a karanta alqur'ani ko a ina ne ba a ce in ka karanta ba ko in za ku karanta ko in za ka quri'a alqur'ani fi'lu madin mugayyiru sigati mabniyun lil majhuli ko a ina ake karanta alqur'ani ko wa yake karanta alqur'ani fastani ulahu asiru lil talabi maza ku je ku nemi sauraron qur'ani nan maganan Allah ku kuma idan kun je sauraren wa amsitu ku shiru banda surutu me wa'azin nan ba magana sa bane maganan wa maganan Allah ku yake gaya muku karki amani shi kuke sauraro a'a littafin Allah ku kuke sauraro kuna sauraron Allah ku la Allah kun turhamuna la Allah fil qur'ani wajibun tabbas in dai kun dauki wannan dabi'a ran kiyama turhamuna za a tausaya muku za a ba ku aljanna sai amin baka qur'ani yace وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَارِ مِنَ الْقَوْلِ وَدُونَ الْجَارِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ وَاذْكُرْ رَبَّكَ النَّبِيُّ مُحَمَّدٌ كَانَ صلى الله عليه وسلم ka ambaci ubangijinka ka roki ubangijinka fi nafsika a cikin ranka tabarru'an in zaka roki Allah kayi shi a cikin kaskantawa da kaskantar da kai ka nuna kai ba kowa ba kana gaban ubangijinka wa khifatan kuma kayi shi kaffa kaffa bahaushe ma yace kaffa kaffa kayi shi kaffa kaffa ba a san iya yaya kaffa kaffa yake wa dunal jahri min alqawli ba irin yanda kuke da magana da junan ku ba cike ne kuwa ya gane fasara ku yi shi haka za ku yi shi ba wai fito dukan idi kuna alle kuna dungoye ana ihu ba Allah baya son wannan dan uwa musulmi ku yi bilbu duwi da safiya wal asali da mareci sallan asuba ka ta wuce ka sallan azhar sallan al'asr sallan magriba sallan isha'i duka wannan ka su wuce ka azhar da al'asr sune asali wa min al-layli kuma kafara daga sallan magriba sallan isha'i domin sallan magriba ba sallan dare bane ko ladan zai kira sallah sai ya duba yamma ranan nan tana nan ko dai ta fadi haka ne ko ba haka ba akwai ladanin da yana garin rana kirikire su kira sallan magriba sai ta yi ni sai ta fadi in kaga ya kira rana ba ta fadi ba bayan ya kira kaga rana to hadiri ake yi mai son gabar mai son yamma ko bai kula da tayin ba bayan ya kira sallah ana yin wannan so da yawa sai an gama kira sai a garana sai kaga an fara sallah ba za ta yi ba a wannan lokaci ka gani akwai inda suka yi ba sallah sai da suka mutu a garana da an yi ba garana za ka sun sake ta Allah sun san ba za ta karku ba sai dai in har suka tafi har isha'i ta zo ranan ba ta mutu ba kuma Allah gurin ya karbe ta kaji shi Allah in dai abu ba da ganganci kai ba shikenan magana ta kare Allah zai karba amma bayan kun sallar magriba sai ku gara ta fito a kun so sallar ku wancan bakala kun san za ku sake ta in ranar ta fadi ashe daga ita ce ta fara daga sallar dare har a hada da isha'i dan uwa musulmi
haka ayi wannan salloli ayi ta karanta alqur'ani inji Allah tabaraka wa ta'ala wala takun kar ku kasance ya ku musulmi in dai kun yadda kuma biyan annabi ne minal ghafilin daga cikin rafkanannu a same ka baka karanta alqur'ani a same ka baka sallar asuba a same ka baka sallar azhar a same ka baka sallar la'asar a same ka baka sallar magriba a same ka baka sallar isha'i waɗannan sune salawatul khams almafruḍa salloli da dole wanda in baka yi su ba in an je lahira wajen tashin kiyama Allah zai cece ka inda ganganka ba su amma in nabil bili ne zaka yi ne don ka kara wa kanka lada idan ka mutu har kiyama ta tsaya baka yi nafila ba in an tare kiyama in ka tsare farillan Allah ba zai rike ka ba amma akwai wata falala na wa'anda wato suka yi nafil bilin dare kai baka saba la ka samu irin wannan falalan ba don Allah ya ce ta jafa zunubuhum anil mabati ko in dare yayi bayan an yi asuba an yi azhar an yi magrib la azhar an yi magriba an yi isha'i to can cikin dare kuma in da za ku leka dakunan su bayan Allah ta jafa zunubuhum anil mabati in kana za ka ga hakurkuran su na nisan kan inda suke kauce sai su daga idan sun daga me suke yi ya da bula rabbahu ayu salluna rabbi da fi salla ne domin ubangijin su inji Allah khaufan suna wannan nafil fili suna masu khaufan min azabillahi suna koron azabar Allah wa qama'an min aljannati aw min rahmatillahi suna yi ko suna kaunar rahmar Allah inji Allah tabaraka wa ta'ala mimma razaqnahum yunfiqu bayan sun yi asuba sun yi azha sun yi la'asa sun yi magriba sun yi isha'i Allah ya ce sun yi nafil fili dare kuma zaka ga gari ya waye suna dauko abun da muka azumta su da shi na dukiya in zakata yi su cire ko suna sadaka ta yau da kullum to malami ake nema Allah ya ce to irin waɗannan su kansu fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun daga cikin su babu wani wanda ya sani irin tanadin ni'ima da rahama da Allah ya masa ba wanda ya sani sai ya ji malan ka ji ashe Allah ya kawo wannan alqur'ani ya ce duk abin da muke so na rahama sai mu yi shi a cikin ɗan kwa musulmi wala takun karka kasance min al-ghafilin daga cikin rafkanin wanda ba sa waɗannan yace mana innal ladina 'inda rabbika yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa yusabbihuna wa lahu yasjudu shikenan ma magana ta kare idan ku ƴaƴan adamu daga yau kuka ce ba mu sake sallah ba mu sake karanta qur'ani ba mu sake nabi bili duk addinin duniya kun ba shi Allah ya ce ban cikin damuwa gaba daya kuma ku rige Allah ba yace innal ladina lalle wadanda inda rabbika wadanda suke tare da ubangijinka suna wajen Allah ai minal malaikati malaiku kenan la yastakbiruna su ba sa girman kai an ibadatihi daga bautawa Allah wa yusabbihunahu kullun suna yi wa Allah tasbihi aikin su kenan yusabbihuna al-laila wan nahara cikin dare da rana kullun tasbihi suke wa Allah wato ba sa yafuna ba sa yankewa ko daga safar daya babu fataran da za ta shiga a tsakanin addinin su ba dai za su iya su ci abinci ba balle a ce za cin abinci yasa suka yanke shi ba za su tsaya kwana da iyalai ba mala'ikun Allah balle a ce jima'i da matan su ya yanke musu Allah ya ce su la yaftuhuna tunda Allah ya musu yanke ba ashe kenan Allah yake nuna in ku yayan adamu kun yi Allah bai da asara kuma yusabbihuna dun su ce wa inna la nahnu safun wa inna la nahnu mu ma in za mu yi sallah wa Allah mu tabbi sai mun yi safu shiri da kuke walahu yasjuduna ai walahu yusalluna su ma mala'ikun Allah suke yi wa sallah jama'an ayyan adam ba su yi ba Allah yana da damuwa ne ko su mala'ikun suka ce sun yi bayin Allah ne Allah bai da matsala mu ne muke shiga matsala mu ne muke da matsaloli dan ba musulmi abinda muka fassara da kuskure Allah ubangiji ya gafarta mana wanda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ubangiji ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi Allah ka gafarta mana Allah ka gafarta wa iyayenmu Allah ka gafarta wa dukkan ɗan uwa musulmi ɗan uwa musulmi na roƙon Allah tabaraka wa ta'ala a cikin rahamansa da tausayinsa wannan ƙasa ta baka Najeriya Allah ya zauna da ku lafiya Allah ya cire mana wannan tsoro da firgici da muke ciki
Allah ka kawo mana kunciyar lafiya da aminci. Wannan madadi da ake ciki ɗan uwa musulmi na rashin abinci, na rashin kuɗi, na rashin aikin yi, Allah Ubangiji ka cire shi ka kawo mana walwala da wadata ya Allah. Muna addu'a kuma ga ɗan uwa kasashen mu, makotan mu, ɗan uwan mu. Allah Ubangiji irin su ne da sauran asasuwa. Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya mu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrarin. Wa'fu 'anna ya Allah. وَبَكِرْ لَنَا وَرْحَمْنَا أَمْتَ مَوْلَانَا فَانْصِرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ آمين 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 آ